To fa, masu sauraro za ku ji cewa wannan shahararren mawaƙin mai suna Nura M Inuwa shi ma a yanzu haka ya fitar da wata zazzafar waƙa mai taken Fatima, wanda za ku ji cewa bayan irin wanda Naziru ya a kwanakin baya, duk da a iya cewa ta Naziru sarkin waƙa ta jima, kuma gashi Dauda Kahutu Rarara ya zo ya yi tashi mai taken Fatima mai zogale. To a yanzu haka shi ma Nura M Inuwa ya fitar da zazzafar waƙarsa, wanda a iya cewa gaskiya waƙar Fatima ta fara zama ruwan dare a yanzu haka, bayan wadda Dauda Kahutu Rarara mai taken Fatima mai zogale. Masu sauraro za ku ji cewa da wanda ya fara yin waƙa mai suna Fatima, ku daure da ku je ku danna subscribe din, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan da za ku yi shine zai ba ku damar samun bidiyoyin mu kai tsaye da zarar mun dora. Sannan kada ku manta masu sauraro, ku je kasan bidiyon mu ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar comment don samun sakonnin ku kai tsaye da zarar kun turo. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan tashar tamu mai tarin ɗimbin albarka.